To tare da sallama, Haruna Salis Alhajin ne ke muku lale marhabin da farin cikin sake kasancewar mu tare a cikin shirin Inda Ba Ƙasa. A Najeriya ne ko me aka rike lumi-lumi kamar za a kai shi bus stop sai kaga ya lauye. Mu dai mun san magabata ba su ci tauri wa kasar ba, balle ma har a ce an goga ta kasa kamawa. Kowa ya samu daman da ya kamata ya damu sai kaga ya koma ɗan dambe. Mu ɗauki case study na lambobi ɗayan jihohinmu da suka kasa cire kitse daga wuta sai ɗumi da suturin komai zai daidaita. To da alama dai wasu na ganin gafara sa ne. Wani zaman kansil ɗin ma idan aka yi babu maraba da teburin mai shayi domin babu wani action. Wallahi ko dai mu shiga tetayen mu gyara ko kuma mu ci gaba da ragaitar da babu alƙibla a cikinsa. Kasuwa ko kullum commodities increasing za su yi ta yi babu batun reducing. To ina ne ma ba a je ba. Batun da yanzu ake ma na ɗan masaran da talaka ke dogaro da shi a gida. Yanzu batu ake na 100,000. Ina talaka ya ga wannan tulin tarin tamanin kuɗaɗe da na san ko a mafarki ya gani dole ya farka. Shi yasa akwai darasi hikima da kuma hangen nesa a batun baba na a koma gona. Tunda ko ba komai idan ka noma zaka ci abinka. Shi fa civil servant din nan gani ake ma 62 din da za a bashi idan aka bashi tamkar an kankare masa talauci ne. Amma su wasansu sun kware wajen wata kalmar suna da kuɗaɗen al'umma. Tsoron ma da nake ji kar a ce an faɗa hannun 'yan sari. Idan ko haka ta faru zuciyar kowa za ta fara mining na kullum jiran tsammani. Kun san 'yan mining da crypto ne kullum suke tsammanin yaushe za ta fashe. Wato da alama fa sai an sake zama a kasar nan ai bitan warka na kitabun da su baba Sardauna da ta bawa balewa suka bar mu da shi. Idan ba haka ba kullum a tsarin kashin dankali za a tsaya. Ko a tsari irin yadda arewa take tafiya a kai na matsaloli, mataimakin shugaban kasa a tarayyar Najeriya sanata Kashim Shattima ya tabbatar da hakan. Na ɗan takaitaccen bayani. Arewa muna cikin matsala, ga rashin zaman lafiya, ga talauci. Ya cancanta mu haɗa kai mu ga inda dare ya yi mana. Mataimakin shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya kenan Kashim Shattima da yake jaddada tare da tabbatar da matsalolin da ake a kai. To wakilcin ma da ake dogaro ana yi fa zuwa ake yi bayan shekara a raba ma wasu garin ku 5,000 wai saboda kila kawai ana cewa dokin mai baki shi ya fi gudu. Kaga idan ma ka samu 5,000 din a shekara hudu 20,000 kenan. Allah ya sa ma na lissafa daidai. Kun san ko a lokacin da muka yi bokon mu 'yan backseat ne a lokacin darasin lissafi. Mr. John kullum cewa yake a nemo Y ko X kuma komin nemo sai sun arce gobe ya ce a ƙara nemowa. Wannan nema ya sa ni kam tun a wancan lokaci na losing interest. Inda ba ƙasa. Inda ba ƙasa. Inda ba ƙasa. Ita fa sabgar siyasar nan masana hanji, hanta da kuma kodarta sun faɗa mana irin hudubar da aka yi mata a lokacin haihuwarta. Shi yasa ba ta da maki ko masoyi na dindindin, amma sai yawan bukatu da alkawarin da babu cikawa. To amma fa talaka shi ma da nasa laifin a wannan tsarin. Kai da ka aika a wakilce ka a waje tare da yin dokar da za ta sa rayuwarka ta inganta har ma ka ɗauki saiti kawai sai ka bige da kwankwasa kofa na buƙatar kuɗin rago ko kuma honorable babu cefa ne. Ta yaya zai zage ya yi abin da ya dace har ma yayi wata doka a can ba? Kenan mu muka sa suka sauka a layi. Idan aka bi ta barawo ya kamata a bi ta mabi sahu, in ji faɗin nan na malam ɗan Hausa. Akwai kaso mai tsoka kenan wajen sa su sauka a layi. Kuma gashi kowa ya yi shiru baya so ya ce? To Allah ya ba mu soft landing. Dama da yawan lokaci mu kan faɗa ma ba namu bane 'yan jarida muke shan mari. Na tuna magabata sun ce ko masu iya magana ne ma, amma dai an ce tsuntsun da ya ja ruwa da yawan lokaci ma shi ruwa ke duka. Don haka ya kamata a ɗauki saiti a basu dama su abin da ya dace. Idan ba haka ba kullum markan siyasa ce za ta yi talgudan da kullum za a rasa alƙibla. Inda ba ƙasa. Inda ba ƙasa. Inda ba ƙasa. Wallahi kuɗin mai na motocin kwamba-kwamban ministoci da sanatocin wani yanki sun fi kuɗin albashin malaman wani ƙauye har zuwa ritaya. Kuma fa wai da su ake zama a high table idan za a cire wa talaka subsidy. Oh ni haro, yaushe za a fahimci gwadaben da babu turɓaya a cikinta? Na tuna a kwanakin baya ne za a yi shekara ɗaya da something. Wasu 'yan ƙasa ne fa suka yi ta haya gaga wai tallafin ma a daina. Saboda ideology nan da ya yi tasiri a zuciyarsu wai wasu ƙalilan ne ke moran tsarin ba talakan ƙasa
ƙasa ba, yanzu kuma fa su ne a sahun gaba wai na kukan ragon laye ya tashi. Wato kun sani na sani wani tsarin idan aka kalla yadda wasu ke shiga tsarin shugabanci kawai yi suke babu blueprint, bangaren ilimi da lafiya zero, balle sauran social amenities. Da za a bi shawarar Lajan FM idan matan shugaban ƙasa za ta haihu ko gwamna a kai ta general ko medical center na garinsu, ba sai an umarci ministoci da kwamishinoni ba, wallahi har primary health care na garinsu sai ka ga matansu. Wata ɗaya ya yi yawa sai kun ga mace-macen mata ya ragu a kowane ƙauye, tunda su ma'u sun fara kafaɗa da matan su honorable. Tunda dama yawan mace-macen mata masu ciki a wajen lebo ai rashin lura ne da karancin likitoci da su sisters. Ga wulakanci da rashin lura a wajen wasu nurse, kai ka ɗauka akwai wannan darasin a cikin syllabus na karatunsu. Kuna ji ma fa kwanan nan aka samu wasu masu karatu a irin haramtattun bokon nan na koyon aikin lafiya, wata fata rangaɗa wa namiji allurar naƙuda. Ina capacity a wannan sabgar. Tangod ma dai na ji mahukunta fannin sun ce za a ga action. Malam idan kaga godiya da sirdi a guje to wani ta kayar, to don me kai zaka rantse da kartan kasan sai ka hau? Da lokaci da na tuna mana wani story da marigayi mai tamasule dan masanin Kano ya bamu. To amma da yake babu lokacin, domin airtime din ma da aka bamu da kyar za ya ishe mu. Na san masana lugga ko masana sarrafa zance ne sun dai ce komai zaka faɗi gaskiya, komai taka ja maka ka biya, kuma gaskiyar nan dokin karfe ce, ko tana gudu ka kama ka rike. Kun dai san sabgar siyasar nan aka ce komai ka gani a cikin ta ba faɗa bane, wasa ne. To ga dukkan alamu ma dai shirin na yau a wannan gaba zai ɗiga aya. Haruna nake cewa sai wani jikon kare ya zub da tsamiyar kura.